yadda za ka yi amfani da datar wayar abokinka ko kuma katinsa ta hanyar amfani da MTN app, ma'ana MTN application, amma iya watan MTN layi ne yake yi saboda ana amfani ne da MTN application. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo a wannan channel tawa mai albarka na YERIMA TV. So ba tare da ɓata lokaci ba, kar na cika ku da surutu. In yau ne ziyartar ka wannan tashar, ka daure ka danna mini wannan kalmar da ta subscribe, sannan ka danna mini wannan alamar ta ƙararrawa, sannan ka taɓa all domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura muku za su sanar da ku. Na gode. So da fari dai abunda za ka yi, za ka je ne waton Google Play Store ka sauke mai MTN app. So kawai idan ka sauke shi, kana zuwa kana buɗe shi kamar yadda kake gani, abunda zai fara nuna maka shine wannan waton let's get start nan, kawai sai ka taɓa. So kana taɓawa zai kawo ka nan, muke so mu da number waya muke so mu yi amfani don saboda muna buƙatar mu ga abin da yake cikin layin. Kawai abin da za mu yi sai mu ce continue. So gashi nan inda ka ga ya nuna ma wannan number wayan za ka sa wanda kake buƙata ka dinga ganin abin da wato yake cikin wayarsa, datarsa da kuma katinsa. Kawai bari mu sa number wayar mu gwada. Yawwa, so kamar yadda kake gani na kammala sa number waya, sai mu ce continue. Yawwa, so kamar yadda kake gani yanzu za su turo mana wa'yansu code ne, wato ƙwaya 7. Yawwa, so kamar yadda kake ji yanzu gashi code ɗin sun shigo. So yanzu bari mu ɗauki code ɗin sannan mu saka. Yawwa, so kaga ya kammala, wato ya kawo mu sannan ya buɗe mana. So yanzu kaga duk wasu files na layin da na sa number wayan sannan, so gashi na yanzu duka sun taho mini a nan. So kamar yadda kake gani gashi nan wato kan layin, bari mu buɗe mu gani. So ka gani data, abun da yake ciki waton data shine 5 MB kawai. So wannan kuma shine waton kati, airtime balance ne, waton bashi aka karba, gashi nan -5, sannan waton ga bonus 0.1. so iya abun da kenan yake ciki. So kasancewa dai babu kati, amma bari dai mu gwada mu gani yanda za a yi transfer. So idan gashi nan waton kana ganin duk abun da yake cikin layinsa, ga tsarin da yake pulse, so ga sunansa ga number wayar. So abun da za ka yi, kana so misali kaga yana da kati sannan kaga yana da data, so kana buƙata waton ka gwada yin transfer zuwa layinka. So abun da kawai za ka yi shine za ka gangaro nan waton plus nan sai ka taɓa. So kana taɓawa kamar yadda ke gani gashi nan inda aka sa share, so kawai sai ka taɓa. So kana taɓa wajen share nan da kake gani yanda ya nuna in data ne za ka yi transfer, so gashi nan. Idan kuma kati ne za ka yi transfer zuwa layin da kake so, so gashi nan. So duka dai waton za ka iya yin amfani da wannan. So bari mu gwada yanzu, in ce zan yi sharing na 5 data nan. So kasancewa 5 data nan waton bonus ne, so babu yanda za a yi ya yi transfer kuma sannan ya yi kaɗan. Kamar yadda kake gani gashi nan your data balance slow. So data na ya riga ya yi kaɗan, babu yanda za a yi waton in yi sharing nashi, dole sai ya kasance datan sun kai daga 100 yayi sama, daga 50 yayi sama, nan ne waton zan iya sharing nasu. Sannan kuma bari mu gwada na kati mu gani. So shi ma kamar yadda ke gani gashi nan your airtime balance is low, kasancewan bani da babu kati waton a cikin wannan layi, kuma kamar yadda ke gani sai dai bashi, so babu yanda za a yi, babu abun da za a yi transfer na shi, shine sai aka ce recharge, waton sai ka yi recharging. So kamar yadda ke gani wannan shine hanya mai sauki wanda za ka iya waton ka yi amfani da datan wayar abokinka ko kuma katinsa domin ka bashi mamaki. So da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Idan wannan bidiyon ya burge ka, zan so ka daure ka danna mini wannan dai kalmar ta subscribe, sannan ka danna mini wannan alamar ta ƙararrawa, sannan ka taɓa all domin sanar da kai a duk lokacin waton da na ɗaura sabon bidiyo. Kamfani YouTube za su sanar da kai. Na gode, mu huta lafiya, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.